san ne kan kudiri idan ka karba ya zama alkawari zama na farin saka kafin sai ya zarce sufuri kuma mai wuri in yawo ita bari ma maza ba shi haka zuciya ta kai din ne tinte da kai dai ma kuziri ko da an bata min rai da tana kai na wuri ba san gudu ba da ni da kai mun yi alkawari Kasa zai dawo wannan haka ne maganar mata soyayya da ni da kewayya take ne mai zurfin ilimi sosai labule sirrin daka ne wasu ke ta tunanin ko mun rabu ne wayya haka ne ki fito ki ga yawa duniya launin da nake miki ne ba zan gudu ba da ni na yi alkawari a'a Wata matsala ta ce ta gida wadda an ka biyo ka san haka ne kuma zuciya tun da kai ka san inda wanda take so kai din ne ya za ka yi min haka koma da wasu na kallo na din haka ne babu mai yi min auren dole duk wanda na gawo ni haka ne sannan sunan ka na sari na a cire shi kusa zan yi jihadi ne